alaikum. Manya abokai da aka cike. Abokina. Barka da wannan lokaci. An zo lafiya. Lafiya lawa. Ya gida ya kowa da kowa. Lafiya lawa alhamdulillah. An zo lafiya ko? Lafiya lawa. To abokai na aka cike ne yanzu. Lafiya kalau wallahi. Ya ko wani labari na? Ba wani labari abokina. Ƙasa ga ta nan dai Buhari ya rikita ta. Kamar ya? Imana. Abokina. Ba ya rikita ƙasa? Imana baka san da labarin Buhari ya rikirkita ƙasan nan. Mu ga wani ma nan wai ko shi Bola yake. Ai Bola za mu zaɓa. Gaskiya ba zan zabe shi ba. Ya saboda me? Ba na ciki. Na gano ku. Na gano tsokara ce ta abokai ko? To minti ɗaya. Ina zuwa. Minti ɗaya. Kina ni na rasa me ke damun mutane. Waje abokinmu daga zuwa wai shi mu zaɓi Tinubu. Iyalin shi ne amma ni kaina ba na ra'ayin wannan mutumin ko kaɗan. Kina kawai rashin tunani ne amma bari shi ma za mu ganar da shi. A gaskiya. Salamu alaikum. Amma alaikum. Amuwa. A. Ku an ce ku zaɓi Tinubu kun ƙi. To, gashi na. Kaga abin da Buhari ke raba mu ƙasashe. Wannan duka a ranar kamfe na san kai ne shugaban kamfe. To ai shi ɗin. Na duk kwarar da jihar Katsina. Ai na ga muku ku zaɓi Tinubu. Wani abu ma sai kun zaɓi Tinubu. Mutum ya gashi. Ku zaɓi Tinubu. Ku zaɓi Tinubu baka ce ku ƙi. Gaskiya wannan duka namu ne. Naku ne. An ce naku ne. Ka aibo guda uku. Na ce wani ne ma ɗan taɓa wai da. Ya taɓa. Shege. Shi ne kuwa ka ce. Ya shi da. An ce muku taɓa. Ku zaɓi Tinubu na gaya muku. Za ku sha ne. Buɗa kuma mara ɗan taɓa. Na kashe. Mu kashe. Kai. Gaskiya abokina. Ana samun irin ku abokina. Ni kaga wata yan mota ta wadda na zo da ita. Na ganta. Yeah! Tinubu zan samu Tinubu cin zaɓe. Mu ma nan Tinubu ya ce in ya ci zaɓe. Mun ji magana shi jiya. Me ya kiran ta waya ya ce to yanzu ya za a yi a matsayin na shugaban yan tawagar zaɓe. Na ce mai shugaban kamfe ni na shugaban ka a sai gari ni na shugaban kamfe shi ta kwara ma kan shi ya san waye. Yeah! Ko kansila ba su bani ba. Ko kansila ai shi ne yanzu ka san mi zan ma hanya. Zan waya da Tinubu ran da anjuma ka san dake ni ma babba ne shi ki kira da haida mu da ni sai kira shi idan muka ci zabe za saka cikin wani matsayi kai ma haka za a baka matsayi Yawwa za a baka matsayi shi Wani matsayi za a bani? abu wani matsayi zan baka matsayi kai dai kwatar da hankalinka kaji ni fa za a bani abokina. matsayi kai ma ce so to shikenan Allah da zan ga muku yanzu ko ba shi makamin shi ba karami ba Yanzu abokina ni dai mu dai wuce ba mu. to dauki lemu mana Allah saka cika alƙali. ku tare shi in Allah ya alƙawari kan cikakke ne ku tare shi to nagode A da ku tare shi da Allah tare shi da Allah to shi ke da Haba abokina ai wannan ma abu a gaisa ma an kuma ci lafiya nagode Ni dai ban yi zaman banza ba ban kashe zuciyata ba. Na tashi na nema jari na yau ya yau girma. Allah ya sama kan Ja gaba ya karɓi ƙasa. ai ya wani kai Masu fushi su yi ta fushi. kuka ce Ja gaba ya karɓi ƙasa. wani don san Ja gaba ya karɓi ƙasa. APC Masu fushi su yi ta fushi. ban ji ba dai me kuka ce Ja gaba ya karɓi ƙasa. kika ce Ja gaba ya karɓi ƙasa. gode Ja gaba ya karɓi ƙasa. masu fushi su yi ta fushi Masu fushi su yi ta fushi. bayan safa ta jin haushi Ja gaba ya karɓi ƙasa. PDP ta sha kashi Masu fushi su yi ta fushi. yan bakin gida ya aka ji Ja gaba ya karɓi ƙasa. APC duk wanda ya ji Domin samun shirye-shiryenmu na gaba, ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi share, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.